To fa PDP ta yi kuskure da ta tsayar da Atiku takara a shekara ta 2023. Sanata Abba Maro, shugaban marasa rinjaye a majalisar dattawa, majigo a jam'iyyar PDP, Sanata Abba Maro ya amince cewa jam'iyyar ta yi kuskure wajen tsayar da tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar a matsayin dan takarar shugaban kasa a zaben shekara ta 2023. Maro ya bayyana hakan ne a shirin Politics Today na gidan talabijin na Channels, inda ya ce wannan mataki ya raunar damar jam'iyyar a zaben da ya gabata. Ya bayyana cewa PDP ta yi adalci a wannan karo da ta amince da tsayar da dan takara daga kudu a zaben shekara ta 2027, yayin da arewa za ta ci gaba da rike shugabancin jam'iyyar na ƙasa. Jam'iyyar NNPP ta aika da takarda zuwa ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, tana buƙatar a dakatar da dukkan zaɓuka a Najeriya har sai an sanya sahihin tambarinta akan takardun kada kuri'a. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito lauyan jam'iyyar Ndubu C. Akpai ya bayyana hakan a cikin wata wasiƙa da ya rubuta wa shugaban INEC ranar 25 ga watan Agusta. Ya ce dole a tabbatar da sahihin jagoranci na Dr. Majo Agbo a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa kafin ci gaba da gudanar da zaɓuka na gama gari a ƙasar. NNPP ta zargi INEC da ƙin bin hukuncin kotuna da suka tabbatar da shugabancin Agbo, lamarin da ya sa jam'iyyar ta nemi kotu ta tilasta hukumar bin doka. Jam'iyyar ta jaddada cewa har sai an gyara batun tambari da jagoranci bai kamata INEC ta gudanar da wani zaɓe a ƙasar ba. Gwamnan jihar Katsina Umar Dukkwar ɗaya magantu akan maganar da Janar Christopher Musa yayin da ya ce babu kuskure a maganarsa, ya kuma ce akwai buƙatar 'yan Najeriya su koyi dabarun farko na kare kawukansu. Me za ku ce dangane da wannan batu da ake fama da shi na matsalar tsaro? Ina firamare lokacin da ka fara siyasa. Wannan shine kalaman sabon shugaban jam'iyyar APC ga Dr. Ganduje. Shugaban jam'iyyar APC na Najeriya, Nantawi Yilwatda, ya bayyana cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarce shi da ya yi aiki kafa da kafa da Abdullahi Umar Ganduje domin amfanin jam'iyyar baki daya. Yilwatda, wanda yi wannan bayani a lokacin da Ganduje ya kai masa ziyarar ta'aziyya kan rasuwar mahaifiyarsa, ya ce yana buƙatar jagoranci da shawarwari daga Ganduje domin ya samu nasara. Kamfanin mai na ƙasa NNPC Limited ya bayyana cewa matsalar satar mai daga bututun ƙasar ta kusa zama tarihi. Shugaban kamfanin Bayo Ajulari ya ce tsauraran matakan tsaro a yankin Niger Delta sun sa yawan man da ake jigila zuwa tashoshin fito ya kai kusan kashi 100 cikin 100 bayan shekaru uku da aka rasa biliyoyin daloli sakamakon satar mai. Ya kara da cewa satar mai a baya ta jawo asarar kudade da jinkita zuba jari, inda a wasu lokuta kashi 70 cikin 100 na man da aka tura ta bututu baya isa tashoshin fiton. Ajulari ya danganta nasarar dakile wannan matsala da haɗin gwiwar sojoji, jami'an leƙen asiri da kuma kamfanonin tsaro masu zaman kansu. Hukumar kula da man fetur ta Najeriya ta ce yanzu akwai ƙwarin gwiwar cewa nan da shekara mai zuwa yawan man da ake samarwa zai iya kaiwa ganga miliyan 2.5 a rana.